من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر، ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء، كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا، إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. قل فلله الحجة البالغة، فلو شاء لهداكم أجمعين. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم، ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم، ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا، ولا تقتلوا أولادكم من إملاق، نحن نرزقكم وإياهم، ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا نكلف نفسا إلا وسعها، وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وبعهد الله أوفوا، ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه، ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله، ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا،
وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم. فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة، فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها. سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك؟ يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء، ولا تكسب كل نفس إلا عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
الحمد لله. جزاكم الله خير. At a time when necessity forces us to stay at home, why not make an attempt to make this imposed break a productive one? Learn and get entertained with our guided view collections on your screen. Engage your family with our Children Entertainment Park, which is a compilation of 30 episodes of Umar series. I'm Rabbu Muhammad. Ahadun Ahad. Balillatu wal Uzza. Ahadun Ahad. 45 episodes of the story of Prophet Yusuf. But many people in the world are still ignorant and poor. When the Promised One comes, he shall save all people, both from ignorance. At this time, you can order online at www.guidedview.net or kindly call 006-131-9522. Guided View Collections, make this imposed break a productive one. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد kamar yadda muka saba haduwa a daidai wannan yammaci ta kafofin watsa labarai na sadarwa da kuma waɗanda ake sanya musu a akwatin talabijin da rediyo daga baya don tafsirin Qur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan tafsiri na 8 a wannan wata na Ramadan hijira tafiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina shekara ta 1441 insha Allah ta'ala. Kamar kullum muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu wajen karanta Qur'ani daidai da fassara Qur'ani daidai da kuma aiki da abin da Qur'ani yake karantar da mu. Allah ta'ala ya samu a cikin bayin da Qur'ani zai cece su gobe kiyama. Muna ƙara kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka na Ramadan. Addu'o'inmu da muke Allah subhanahu wa ta'ala ya karba. Muna roƙon Allah ta'ala ibadun da muke Allah ta'ala ya amsa mana. Iyayenmu da malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya da sauran ƴan uwanmu Allah ta'ala ya gafarta musu ya ji kansu ya kai haske zuwa ga kabarinsu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ƙarshen wannan annoba ta coronavirus ko COVID-19. ƴan uwanmu da suka rasu a cikin Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai. Waɗanda suka kamu da ita ko kuma Allah ta'ala ya kare su, Allah ta'ala muna roƙon ya sa ta zama rahama zuwa gare mu gaba ɗayanmu. Muna ƙara kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fitintunu da ake fama da su a duniya Allah ta'ala ya sauwaƙa mana. Kuncin rayuwa da ake ciki musamman a wurare da ake da dokoki na ƙarancin fita, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yalwata mana. Waɗanda suke da amana na baitul mali a hannunsu, Allah ta'ala ya ba su ikon ƙara kyautatawa zuwa ga waɗanda suke mabukata musamman ta ɓangaren abinda za a ci da abinda za a sha a bakin salati. Bukatunmu dukkan alkhairi Allah ta'ala ya biya mana.
a gabanin karatu akwai ana tunatar da ni akwai karin tasha ɗaya da aka samu da ke sanya wannan tafsiri shine an samu dandal kurako radio international Maiduguri 98.9 fm za su rika sawa daga karfe 7 zuwa 8 na safe ko kuma suna sawa 7 zuwa 8 na safe wannan yasa adadin kafofin watsa labarai na television da radio an samu guda 56 wadanda suka taimaka da wannan Allah ya biya su da gidan aljanna ya sa a mizanin ayyukansu na kwarai tare da mu kuma na biyu wadanda ake sawa don su su amfana Allah ta'ala ya amfanar da mu gaba ɗaya da wannan sako din Allah ta'ala ya samu wanye lafiya gaba na gaba shine abin da ya sawwaka na tambayoyi da suka iso nan wannan yace assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Malam me hukuncin me yin azumi sai yayi mafarki har wanka ya kama shi malam azumin sa yana nan ko kuma azumin sa baya nan Lajnatu Da'ima lil Buhuth al Ilmiya a cikin jerin fatoyin su volume na 10 number na 274 sun ce azumin sa yana nan man ihtalama wa huwa sa'imun fala kafarata alaihi wala ithm suka ce duk wanda yake azumi sai ya kwanta yayi mafarki to babu kafara akansa sannan kuma da ikon Allah babu zunubi akansa bi ma'ana ba ma ramako akai suka ce wa idha anzala idan kuma ya fitar da wani abu a jikin sa to fa alaihi ghusulul janaba akwai wajibi ne akansa yayi wanka na janaba kuma sun bada uzuri akai ko qur'ani ayya nuna akwai abin da yafi karfin mutum in mutun ya kwanta bai da control akan kansa bai san me yake faruwa gare shi ba kuma qur'ani ce mana yayi a ayoyi da dama la yukallifullahu nafsan illa wus'aha misali kenan cikin bakara aya ta 286 da wasu wurare da Allah ta'ala ya nuna cewa baya dora mutun abin da yafi karfin sa don haka mutumin da ke bacci bai da iko akan me yake faruwa gare shi mafarki baka da iko akan sa me ke fita a jikinka baka da iko akan sa in kana minshari ko kuma kana gwarti baka da iko akai saboda wata irin rayuwa ce da a zahiri kana tare da a cikin ɗakin ka amma me iyewa kawai gangan jikin ne a wurin ran ya tafi wani wuri sai ka zauna kana kwance kana mafarki akan gado ko kuma wannan kwance tare da mu anani da aran ma muna katu yana bacci a mafarkin sai ya ganshi gashi a jeji kura na bin sa yana ta gudu yana kokarin ya tsira gashi sai haki yake yi har ma yaje hau bishiya kuran na kokarin yin tsalle ta hau ko ta kada bishiyar duk hankalinsa ya tashi kuma mu muna ran ba mu ga kuran ba ba mu ga jejin ba amma shi ya gani kuma in ya farka ba za ka kare tashi ba mu ce wallahi ya ga kura yana farka sai ya ce alhamdulillahi saboda me ya ga abun ba da gaske bane so kaga wannan wani abu ne da mutum bai da control akai don haka a mafarki Allah ta'ala baya kama mutum abun da ya faru gare shi in kuma a mafarkin wani abu ya fita na sha'awa a jikinsa to sai ya wanka wallahu ta'ala a'lam wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh malam menene hukuncin mutum ya rika bin masallacin haramin makka ko madina daga satellite tv idan ana sallah babbar magana a cikin majmu'ul fatawa na ibn usaymin rahmatullahi alayhi mujalladi na 15 number na 213 yana cewa baya halatta abili man sallah daga telefaz wato daga television yace wannan baya halatta me dalili yace li annal jama'ata tuqsadu biha al ijtima saboda an ce sallan jami'i abinda ake nufi da sallan jami'i shine mutane su zo su taru waje daya so idan za a bi daga television to manufar tara mutane daya don a kara musu yan uwantaka gaisawa da juna sanayya da juna taimakekeniya da juna ya zama manufar ba a cin batar kenan the aim has been defeated inda kowa zai salla daga gida ya bi television to shikenan babu hikimar kiranta da salatul jama'a don sallan jama'a ai zuwa ake a taru waje daya ai wannan sallah din yace don haka la budda an takuna fi mawdhi'in wahidin ba makawa sallan ta kasance a me a wuri guda daya so don haka kula ga wannan bin sallah daga television ko daga radio baya halatta amma idan mutun yana jikin hotel kusa da harami harami ya cika har sahuna zuwa wurin sai yayi sallah daga inda yake wannan malamai suka ce ya halatta amma in kwashi din ma zai dage ya sauko ya shiga masallaci ya yi sallah
wannan fa huwa aula haka shi yafi dacewa so da ga sallar jama'a ba dama ka bi sallar makka daga television to misali ma ka ce zaka bi sallar makka daga television suka yi sallar magariba su karfe 6:30 a wurin su ku kuma garin ku karfe 4:30 ne yayi zaka yi da sallar din isha yayi zaka yi da ita lokacin da suka yi ku lokacin magariba ake yi asuba lokacin da suke taku bata yi ba azahar da suke naku bai bata ya zaka bi maybe inda kake nufi ko sallar tarawihi ko tahajjud kenan maybe tahajjud tahajjud din kenan sai ka bi suna tahajjud kai kana tarawihi kenan gaskiya wannan bai da asali a addini abin da yafi dacewa shine in Allah ta'ala ya sa akwai aminci da ya dace ayi karatu ko a hadu ayi sallah to sai ka fita ka je masallaci kai sallah insha Allah ta'ala akwai hikimar da ya sa Allah ta'ala ya halice ka dan Najeriya to sai ka zauna idan daga kauyen Fantami kake kai sallah a Fantamin ka in ba zazzagi kake sai ka zauna a zazzau kai sallah in ba Kano ne ka zauna a Kano kai ta sallah kowa sai ya zauna inda Allah ya kaddara yake insha Allah ta'ala wallahu ta'ala a'lam wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu malan Allah ya ji kan mahaifa amin ya hayyu ya qayyum so ina sha'awan wannan addu'a yafi faranta min rai naji an yi wa iyayena addu'a fiye da amini Allahu akbar eh yafi faranta min rai saboda mu akwai sauran mutun ya zauna ya aikin alheri tunda ana raye wadanda suka koma zuwa ga Allah kuma aikin ya kare sai sadakatin jadiya so haka wanda ya rasu yafi bukatan addu'a fiye da rayayye Allah ya saka maka da alkhairi da kai wa mahaifana addu'a yace malan yarinya ce aka mata aure kwana uku da yin auren mijinta ya rasu to yaya za ta yi akwai takaba akan ta ko babu takaba akan ta magana mafi inganci akwai takaba akan ta idan muka duba cikin al-muntaka na Sheikh Salih ibn Abdullah ibn Fawzan al-Fawzan a mujalladi na 3 namba na 135 yace akwai takaba akan ta ya kafa hujja da aya dake suratul baqara da Allah ta'ala yake cewa walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara aya ta 234 waɗanda suke rasuwa su bar iyalansu a baya za su zauna ne su yi matsayin taqaba ko iddatul wafat wato idda ta rasuwa za su yi wata hudu da kwana 10 ga wanda ba su da juna tare da su kenan to suna wata hudu ne da kwana 10 sai yace kula da wannan aya tana game dukkan wata mace ce ko tai mijinta yayi dukuli da ita ko bai yi dukuli ba saboda kwana 3 ma yana iya daukan cewa akwai mu'amala aure da ya shiga tsakani yana iya dauka babu amma to koda babu mu'amala na aure abin da ya tabbata a sunna shine cewa magana mafi inganci shine cewa akwai idda akan ta bayan idda magana mafi inganci za ta ci gadon sa in kuma bai bata sadaki ba to za a bata sadaki a cikin dukiyar da ya bari duk waɗannan za a yi muka duba cikin irwaul ghalil fi takhariji ahadithi manaris sabil hadithi na 1393 akwai kissar Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu da aka tambaye shi akan matar da mijinta ya rasu ana daura auren ya rasu ba amma yanka sadaki ba sai yace laha sadaq ka sadaqi nisa'iha wato sadaqul mithl za a bata sadaki kwatankwacin sadakin da ake ba wa mace mai daraja irin ta in ta yi haddan qur'ani yarinya ce budurwa wacce take da tarbiyya ta iya larabci tana da kyan halitta to sai a duba mace mai daraja irin ta nawa ake bada sadaki a garin to sai a yanka sadakin sai a bayar baya ga wannan ibnu mas'ud radiyallahu anhu yake cewa walaha wa alaiha al-idda yace akwai idda akan ta kuma za ta basa idda koda ku bai kusance ta ba za a bada sadaki za ta yi idda kuma walaha al-miras sannan za ta ci gadon sa wadannan duka guda uku sun faru a lokacin da ya bada wannan fatawa akwai sai Mi'kal ibn Sinan radiyallahu anhu yana wurin sai yace yadda ka bada fatawan nan haka naji manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya bada fatawa akan matsalan birwa ibn Washiq wata ce birwa ibn Washiq da mijinta ya rasu a irin wannan hali ana daura auren ya rasu yace manzon Allah ya bada fatawa cewa za a bada sadakinta za ta yi idda kuma an raba gado za a bata saboda rasuwar miji ba ɗaya ne da shikan aure ba bai shiga fa malakum alaikum min iddatin ta'atadunaha
so da haka wannan babi ne na daura aure miji ya rasu yana sabawa da babi na shikan aure a ce an daura bata ma tare bai sake ta wannan babin su daban ne so da haka in aure ne ai a matsayin matarsa take shi koda kwana ɗaya tayi in aka kira ba za a ce saurayinki ya rasu sai a ce mijinki ya rasu so da haka a yanzu miji ne so kula ga wannan fatawar ibnu mas'ud radiyallahu anhu sai ta dace da fatawar fiyayen halda kamar yadda mi'qal ibn sinan radiyallahu anhu ya fara don haka magana mafi inganci wannan bayawar Allah koda kwana ɗaya tayi za ta masa ta kaba shine idda na rasuwa sannan kuma za a bata sadaki in ba a bayar ba sannan kuma in an raba gado ita ma insha Allah ta'ala tana da rabo a cikin gado din Allah ta'ala ya samu wani lafiya ina ga sai mu dakata a haka daga kan tambayoyi din mu shiga zuwa ga tafsirin Qur'ani ko a ayatin da zamu tashi a ran ma 219 zamu tashi akan daidai aya ta 219 jiya mun fara magana akan ta lokaci yayi halin sa so yau sai mu tashi akan ta insha Allah ta'ala bismillah arama darasi na 8 a watan ramadana hijira shekara ta 1441 in Allah ta'ala ya amince na'am a'udhu billahi minash shaitanir rajim yas'alunaka 'anil khamri wal maisir قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون جزاكم الله خيرا يسألونك سنة تنبينك عن الخمر أكن جيا والميسر دا چاچا قل كتي فيه ما تكون وانا ننغو دا بيون ithmun akwai zunubi kabirun mai girma wa manafi'u akwai kuma amfanarwa linnasi ga mutane wa ithmuhuma zunubin giya da cacan nan akbaru yafi girma min naf'ihima fiye da amfanar wanda suke da shi wa yas'alunaka madha yunfiquna suna kuma tambayanka akan me za su ciyar lokacin sadaka da kyauta kul kace al'afwa za su bada abin da ya karu akan bukatunsu na yau da kullum kadhalika kamar haka yubayyinu Allahu Allah yake bayyana wa lakum gare ku al'ayat ayoyin sa na qur'ani da sauran mu'jizozi la'allakum ana fatan tatafakkaruna za ku zama masu tunani fi dunya wal akhirah cikin al'amuran rayuwar duniya da lahira Allah ta'ala ya ba mu ikon
tunani da wa'astuwa da al'amuran duniya da lahira maza ba masu tunani a duniyance da kuma a lahirance wannan aya kamar da muka fara magana akan ta jiya ta sauka ne dalilin addu'a da fata da kauna na sahabbai akan Allah ta'ala ya ci saukar musu da hukunci akan giya daga cikin sahabban da suka yi ta addu'a akwai Umar ibn al-Khattab radiyallahu an akwai Mu'adh ibn Jabal radiyallahu an suna ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan ya Allah ta'ala ka mana gamsasshen bayani akan al'amarin giya me dalili na'am saboda sun fahimci a farkon musulunci Allah ta'ala bai haramtar da giya ba kuma saboda tadarruji na qur'ani at-tadarruci ne saukar da hukunci step by step kadan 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 to qur'ani shine uslubin sa bai sauka rana ɗaya ba ya sauka cikin shekara 23 ne 13 a makka 10 a madina maimakon a saukar da shi a dunkule da dukkan hukunce hukunce sai ana saukar da shi kadan kadan dan saukan sa kadan kadan zai taimaka wa fiyayyen halitta tsira da aminci sabata a gare shi ya tarbiyantar da sahabbai a cikin 23 years din nan sai samar da wata al'umma da za ta zama mai nagarta kololuwan nagarta kuma alhamdulillahi wannan buri ya cimma saboda ana ba su hukuncin dan kadan kadan ne kuma wannan yake nuna cewa ko a shugabancin an yi koyi da yadda Qur'ani ya sauka yana da amfani ba a yin doka rana daya idan mutane suna yin laifi 100 sai a fara daukan wani laifi ya girma yafi girma sai a yi dokoki kaman guda 3 ko guda 5 da za a hana abu in suka saba aka samu compliance an bi doka to sai a saki dauka kuma sai me sai a kara wani bayan lokaci sai a kara wani amma in rana daya aka yi dukkan dokoki to canja dabi'un mutane da abin da aka saba yau da kullun iya da wahala wannan sai ya sa a samu sakamakon da ba shi ake fata ba shi yasa ka'ida ita doka an ana yinta ba a yin komai da komai rana daya sai dai kadan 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 kuma sai a gane aulawiya wato priority preference wanne yafi muhimmanci sai a duba wanda yafi muhimmanci sai a fara yi da shi sai a biyo baya shi yasa qur'ani da yazo da kalmar tauhidi ya fara la ilaha illallah bayan nan aka zo maganan sallah bayan nan aka zo maganan zakka to kaga haka ya dauka ɗaya bayan ɗaya ba rara ɗaya aka yi su ba hatta rukunan musulunci ba a wajabta rara ɗaya ba kowanne akwai lokacin da aka ware kuma fiyayyen halitta an yi ta da sahabbai radiyallahu anhum su tafi su karantar da addini irin yadda ya wasiya zuwa ga Mu'adh dan Jabal haka yake karantar da shi in ka je ka koya musu Allah ɗaya ne in suka fahimci wannan to sai ka koya musu sallah in sun fahimci sallah sai a je kan zakka fa'allimhum sai ka koya musu haka ya karantar da shi to wannan shine uslubin da qur'ani ya bi wajen sauka akan al'amarin giya don ya samu sahabbai a lokacin da suka huto daga jahiliya da shirka Allah ta'ala ya shiryar da su suka musulunta sun riga sun saba da giya addiction din yayi yawa a wancan lokaci din barin ta rana ɗaya zai takura musu tare da imanin su ya kai kololuwar dukkan jarrabawa suna iya daukan ta amma duk da haka qur'ani bai zo ne takura su ba shi addini mai sauki ne a wajen karantar da su da hana su abubuwan da suka saba sai aka ka musu saukin a cikin sa don in an yi rana ɗayan suna iya biyayya amma maybe za a iya samun takuruwa amma saukin da aka bi wajen hukuncin sai sauka musu wajen sallama kansu da bin umarnin Allah subhanahu wata'ala shi yasa aka saukar da haramcin giya a matakai hudu ne a matakin farko da musulunci ya zo bai ma ce giyan haramun ba ne ya ba su daman suna iya sha har Allah ta'ala ya ce akwai arziki mai kyau a ciki saboda usulubin qur'ani ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون wannan cikin suratul nahl aya ta 67 Allah ta'ala yace ومن ثمرات النخيل daga cikin ƴaƴan itatuwan dibino wal anab da inabi tattakhiduna minhu sakaran a cikin sa kuna rike abin da ke sa ku maye wato ana aiki da akwai giyar dibino akwai giyar inabi da ake bari ta rube tukuna sai ayi giya sai Allah ya ce kuna rike abin maye mai tsanani a ciki amma wa rizqan hasana akwai arziki mai kyau amma duk da haka sai Allah ya ce a cikin wannan akwai ayoyi ga mutane masu hankali
hankali ne ake rufi shine wani tun a lokacin zai fahimci duk da dai an ce mu sha din gaskiya akwai ba dole sai dai mutun da ba a ce wajibi ba shi sayyidina Uthman radiyallahu anhu tun ba haramtar bai hakura yace saboda ya gagara fahimta abinda zaka shaka rude kaje kai abinda daga baya zaka yi dana su ne yace shi ya hakura tun da ba a ce wajibi bane shi baya bukata to kaga wannan shine ayar farko da aka saukar a cikin matakai kudu na cewa a cikin sa akwai ma arziki mai kyau bayan nan kamar da Sheikh Sayyidi Muhammadul Amin rahmatullahi alayhi fada sai aka saukar da ita wannan aya yas'alunaka anil khamri wal maisir bayan su sayyidina Umar sun yi ta magana sun yi ta addu'a suna tambayanka akan giya da caca ita ce ta biyu sai aka ce cikin su akwai ithmun kabirun akwai zunubi mai girma wa manafi'ul nas amma akwai amfanarwa ga mutane za mu yi tafsirin ta insha Allah ta'ala sai na uku bayan lokaci da aka ce akwai zunubi mai girma kaga da zaka ce zunubin iya da girma amma amfanin ba ce iya da girma ba kuma a Qur'anin ce zunubi shi kansa daman haramun ne amma duka me dalili saboda ana shayin kada a matsa hukuncin ya sa wani mutum yayi barin musulunci shi sa wani lokaci kana ga mutum na laifin ka fahimci hana shi laifin zai fitar da shi a musulunci sai a hakura har sai imanin ya tabbata a zuciyarsa tukunna ai me tukunna sai a hana shi amma ba zai mutum daga yanzu ya musulunta ka rika bayanin za mu canja sunanka zaka yi kaza zaka yi kaza zaka yi kaza dukiyar ka nawa ne ina da miliyan 5 zaka kawo zakka ba zai fahimce ka ba kawai ka fara masa maganar zakka ba zai fahimta ba sannan matar ka za a mata kaza sannan kaza haramun ne ai kaza bid'a ne kaza shirka ne kaza ba a yi lokaci daya sai a bashi yanzu ya ji da Allah daya ya rike Allah daya aka samu ya rike wannan Allah dayan da ya yarda la ilaha illallah muhammadu rasulullah shikenan a bashi ya ta fama da wannan idan wannan ya dasu a zuciyarsa sai ya ce to za a koya maka sallah in ma da hali sai a ce za ka rika zuwa masallaci kaza a maka training din yadda ake sallah da karantarwa za a baka allowances na koyon sallah shi duk musulunci ya amince da wannan ya gane ba kudinsa aka damu da shi ba amma fi damuwa a taimake shi kudin transport naka za a rika baka dan allowances duk haka ake jan mutane ga addini amma karka ce kullun zaka zo koyon sallah ai ba inda kudi mai to sai ka ci bashi shi addini fa haka ake fasadaukar da kai ne sai ka ci bashi ba zai fahimce ka ba to yasa addini da hikima ake yi to da aka saukar da wannan aka ce zunubin iya da girma amma amfanin akwai shi amma zunubin ya fi girma kaga an yi describing anan gurin barnat tafi maslahar yawa amma ba a ce ku bari ba wasu da yawa suka hakura a wannan ayar ta 219 a Bakara wasu kuma suka ci gaba da sha sai aka saukar da aya ta uku da aka hana shan giya a wani lokaci aka halattar a wani lokaci يا ايها الذين امنوا لا تقربوا الصلاه وانتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا الا عابري سبيل حتى تغتسلوا متاكي na uku na haramtar da giya da yazo shine a wannan aya a cikin suratul nisa aya ta 43 da Allah ta'ala yace ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata wa antum sukara masu imani kar ku kusanci sallah kuna cikin maye anan ba a ce kar su yage sai ka ce amma kar ka kuskura ka je wajen sallah kana maye hikimar anan ba a ce kar ku shagiya lokacin sallah ba amma indirectly haka ake nufi shine kar ku kusanci sallah kuna maye shine sai ka kula mutum zai shagiya sai ya ce to ai magariba ta kusa yanzu zuwa awa 1 da rabi kuma giya tana bukatan awa 3 ta sake sai ya ce to ya hakura kaga wani usulubi ne na hanawa in ya fahimci ba magariba kuma an sharuwa zai ce to ai kuma ga isha ma to wannan ma ba zai asha ba to only time da yake da shine bayan isha zuwa asuba sai kuma bayan asuba zuwa azhar to yanzu bayan asuba zuwa azhar idan yana azumi ba zai sha ba so the only time din kaga an rage isha zuwa asuba ne to yanzu an rage lokutan shan ba a hana rana daya ba sanda imanin ya shiga zuciyarsu ya kai geji ya cika 100% suka zama abun koyi sahabbai radiyallahu anhum har Allah ta'ala ya yi wasu su alƙawarin aljanna a wannan lokacin sai Allah ta'ala ya haramtar da giya da caca gaba daya ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali shaytan
fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sai wannan mataki na ƙarshe saukashi ne na hudu da aka haramta giya cikin suratul ma'ida kenan aya ta 90. Allah ta'ala yace innamal khamru wal maisir, ita giya da caca, wal ansabu wal azlam, wannan biyu shirka suke na farkon da dutse, na biyu da kibau. Rijisun min amali shaitan, Allah yace kazanta ne daga cikin aikin shaitan. Fajitani buhu, kunisanci wannan kazantar shaitan nan. Kaga anan kai tsaye Allah yace kazanta ne, yace kunisanta. Kalmar fajitani buhu wannan al'amuru ne, kunisanta. To daga nan giya ta zama haramun. Sai yace la'allakum tuflihuna, wannan shi zai sa ku rabauta. To wannan aya ta ma'ida ta 90 ta haramtar da giya, amma wannan a lokacin ta dan daga musu kafa, shine an hana shan giyan, amma ba kai tsaye ba, shine tana da cutarwa da yawa, zunubi da yawa, amma amfanin kadan ne. Da wannan wasu malamai suka dauka rabin wannan aya din mansukh ne, shine an soke rabin ta har zuwa kan wayas'alunaka madha yunfiquna qulil afwa, daga nan ne take hukunci, kamar yadda muka yi bayani a baya. Qur'ani iya da an-nasikh wal mansukh. So wannan kenan amfanin nata, yanzu an soke babu amfanin, saboda wacce ta ce rijisun min amali shaitan, kai tsaye kazanta ne, aikin shaitan ne giya, caci aikin shaitan ne, shirka aikin shaitan ne. Kuma Allah ya ce fajitani buhu, shi yasa sahabbai suka ce intahaina, ana sakar da wani suka ce to mun daina, ba mu ba giya har abada. Kuma shi kenan daga nan suka hakura da giya. Lokacin da aka ce la taqrabu salata wa antum sukara, Sheikh Sayyidi Muhammadu al-Amin ya kawo wata kissa a cikin littafinsa da ake karantarwa da a daura, At-Tabsira fi Ulumil Qur'an. Ya kawo wata kissa da yake cewa wani sahabi ya sha giya ne, yazo yake sallah, da ya karanta Fatiha sai ya dauko qul ya ayyuhal kafirun, sai ya ce qul ya ayyuhal kafirun a abudu ma ta'budun wa antum abiduna ma a'budu wa ana abidun ma abattum lakum dinukum waliyadin. Duk kalmar la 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 din nan na kulya sai ya cire su, sai ta canja ma'ana gaba daya. Yazo yayi Fatiha lafiya, amma da yayi Fatiha din aka amsa masa amin, ya juyo ya jinjina musu mamu, saboda lokacin ya sha giya. Wato jinjina kaban an yi kai walad dalil, an yi amin, sai ka juyo ka ce yayi irinka yayin nan. To sai kuma yayi kulya duk ya cire ladin, ma'anar ta gaba daya canja shi upside down. Shi yasa aka ce la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna, wannan dake nisai aya ta 43. Mafhum? Na'am. Tayyib, da aka yasa annaka suna tambayan ka anil khamri, akan giya wal maisir da caca. Qul, ka ce fihi ma, cikin biyun nan fihi ma tasniya ne, dual ne, saboda a larabci biyu ba jami'i bane. Shi yasa ake cewa musanna. To cikin giya da caca ismun, akwai zunubi kabirun mai girma, wa fi qira'atin kathirun, kamar yadda imamu ke sa yake karantawa, sai ya ce kabirun kathirun, wato akwai zunubi mai yawa, anan kuma ismun zunubi kabirun mai girma. In ka ce kabirun, anan ya zama kaifiya ne. In ka ce kathirun, kuma kammiya ne. So da kan ka ce kabirun mai girma, muna maganan size ne. In an ce mai girma ne filin, sai ka ce menene measurement dinsa. In an ce motar babba ne, sai a ce girman ya kai kaza, saboda an kira girma, yanzu muna maganan size ne. Shi yasa kabirun iya magana akan size din zunubin, iya da girma. Kafirun kuma kira'ar kafirun yawa, shi kuma kammiya. In an ce yana da yawa, sai ka ce guda nawa, shi kam ne adadi ake tambaya. So an kace kafirun, sai mu ce nawa zunubin. So kaga duka biyu suna shiga, duk inda aka tara abu yayi yawa, to ai yana girma. Duk inda ku abu aka ce ya girma, to idan za a rarraba shi a yayyanka shi, to ai zai yi yawa. Shi yasa da aka kabirun da kathirun suna shiga cikin juna ne. Mafhum? Tayyib, da kalmar ismun aka ce iya da yawa, sai aka ce wa manafi'u lin-nasi, da amfanarwa ga mutane, manfa'a ne mufradin sa. Amma sai aka ce akwai amfani. Me amfani a lokacin? Mafi girman amfani, inji Ibn Abbas Allah ya kara masa yadda, shine dalilin saukin da aka yi, wasu ba za su yi ridda su hakura da musuluncin ba, tunda farkon shigan su ne. Don wani ya saba da giya, in kace ko ka musulunta ka bar giya, ko ka sha giya kai ka zabi dai ko musulunci ko giya, a farkon lokacin wani zai ce giya tafi musuluncin. Don daman zai shiga musuluncin ya gwada ne, ya ga abun yi ne ko ba abun yi ba. In ka zo ka raba shi da shi, sai ya gagara. Yanzu kana da kaka ta tsufa, raba ta da goro ai aiki ne. Idan ta zama addicted to goro, raba ta da goro aiki ne. Sai a yi ta fama, a boye ma sai ta aika a soyo ta ci, baka sani ba. In kana da mahaifiya da shekarun ya ja, in da saba da goro haka ne, kai kai su hakura, saboda mai addiction yana da hatsari in aka saba da shi. Shi yasa aka ce iya da amfani. Mai amfanin, akalla abin da yasa dalilin sa baka fita a musulunci ba, ko da laifi ne,
ai musulunci ya fi girma akan shan giya din shi yasa aka tabbatar da cewa manafi'u linnas kuma ismun da aka kira a wurin tunda a wannan lokacin sahabbai biya suka hakura saboda duk inda aka kira ismun a lafazin qur'ani to wannan aikin shi haramun ne إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ dan gari a qur'ani aramma Allah ya kara wa rayuwa albarka suratul an'am aya ta 33 Allah ta'ala yace kul kace innama harrama rabbiyal fawahisha Allah ya haramta alfasha kaga haramu da kalmar haramu alfasha ma zahara minha wa ma batan abun da ya bayyana daga gare ta da abun da ya buya sai ce wal ithma wal baghi kaga kalmar al ithm shi ma Allah ya haramta to kaga da aka ce ithmun kabirun koda ba kabirun da aka ce kulfi ma ithmun wasu sahabbai sun fahimci tun a lokacin haramun ne dan da man duk inda aka kira ithmun haramun ne kul inna ma harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghi bighayri al haqq so da aka sun fahimci haramun ne dan aka wa manafi'u lin nas da amfanarwa ga mutane in akwai amfanin a lokacin shine su tabbata a cikin addini amma wa ismuhuma zunubin da ke cikin giya da caca akbaru yafi girma min naf'ihima fiye da amfanin shi kuma qur'ani kullun masalih ake farabawa so a ga yafi girma in maslahar abu yafi barnar sa yawa sau da dama musulunci idan abu muhimmi ne yana sawwakawa amma duk inda aka samu kuma barna tafi amfani yawa to a ko menene a musulunci haramun ne in kaga ya halatta to a babin darura ne saboda shi musulunci maslaha yake damuwa da ita kare kuma barna shine aulawiya shine priority shine abin da yake muhimmanci sai kuma gaba na biyu wa yasalunaka wannan ita ce yasalunaka na biyar na cikin bakara kenan in kuma ka dauko daga fatiha kana tafiya ita ce ta biyar suna kuma tambayan ka ma za yunfiquna me za su ciyar anan maza yunfiquna ba wai dukkan ciyarwa da ya shafi kaman zakka bane a maza yunfiquna fi sadaqati wal ata'i mai za su ciyar a bangaren sadakan nafila da kuma kyauta shi da tambayar da suka yi kul al afwa kace al afwa kalmar kul an umurci manzon Allah kace musu idan za su yi taimako su bada al afwa kaman al afwa shine abun da ya karu akan bukatun mutum in kana cefanan kwana 1000 kake da shi a yanzu kuma kudin cefanan gidanka 800 ne to al'afwa shine wannan 200 kana iya aikin alheri da shi ko kuma ka bada rabi ka ajiye rabi idan cefanan wata kake yi albashinka naira 80,000 ne kuma cefanan gidanka 50,000 ne to al'afwan nan shine 30,000 a wata sai kai cefane a cikin 30,000 sai ka ga wani bangare zaka ba addini ko kuma zaka yi taimakon ƴan uwanka ko zaka taimaki marayu ko zaka taimaki gajiyayyu to saurata da sai kace bari in yi taimako aikin alheri da 20 na ajiye 10,000 saboda ko wani abu da zai iya tasowa misali kenan to al'afwa shine abun da ya karu akan bukatunka na zangon da kake in na sati ne in na kwana 1 ne in na wata ne gurgurdan yadda ka saba yin cefa ne ko aka saba biyan ka to shine al'afwa kuma anan yazo da nasaba sai aka sa fataha akai ba ce kulil afu ba kawai aka ce al'afwa malamai suka ce ka'ida al'afwan yazo a matsayin khabar ne amma muftada mahdhufun an goge muftada da so da aka muftada din sai ka kaddara shine huwa wa yasalunaka ma za yunfiquna kul huwa al'afwa sannan in ka kaddara huwa al'afwa kuma akwai fi'ili da yake fi'ilul amri da aka goge shine sai ka ce wa yasalunaka ma za yunfiquna kul yunfiquna al'afwa shine za su ciyar da al'afwa to sai zama ai al'afwan shine maf'ulun bihi a wannan halin kuma to sai zama shi za a ciyar shine dalilin nasaba me za su ciyar to ka ce musu su ciyar da abun da ya karu akan bukata so haka al'afwan maf'ulun bihi ne dan shine wanda za ka ciyar da shi da kai ne fa'ilin so al'afwa din kuma shine me shine maf'ulul awwal yunfiquna kuma su wadanda zaka taimaka din kuma su ne maf'ulul thani din mafhum tayyib kadhalika kamar haka yubayyinu Allahu Allah yake bayyana lakum gareku al ayat ayoyi za a muku bayani daki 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 a qur'ani
la'allakum dan ana fata ana bege ana kwadayin tatafakkaruna fid dunya wal akhirah za ku zama mutane masu zurfin tunani a duniya da a lahira wato zurfin tunani ba wai anan duniya da mun ji lahira mu yi tunani ba a'a tatafakkaruna fi shu'unid dunya wal akhirah za ku zama masu zurfin tunani akan al'amarin duniya da lahira ana so mu zama masu tunani duniyar nan ka zauna ka kalle ta kai tunani akan ta wallahi wal lokaci ba sai ka daga qur'ani ba za ta maka wa'azi idan kudi Allah ya baka masu kudi nawa Allah ta'ala ya kwace kudin su yanzu ka zama talakawa idan mulki ne waye taba yin mulki ya tabbata akan sa koda abai bari ba a duniya to zai rasu ba wanda ya taba hawa kujerar mulki tun farkon duniya har yanzu yana kanta kada kowace kujera akwai wanda ake cewa tsohon kaza ashe tsohon kazan nan wani ne ya hau ya sauka to sai ka ga ya kanka kai ma zaka hau zaka sauka ni ma zan hau zan sauka aran ma zai hau zai sauka wannan ya ishe ka wa'azi sannan ita duniyar nan in ka kalle ta a cikin nutsuwa kai tsam ka gane fa akwai mutuwa duk karshen ma wani abu da ka mallaka a duniya ko na mallaka ko ya mallaka na ilimi ne ko na kaza ne ko na duniya ne wallahi karshen sa shine mutuwa din sannan ba a tabbata in ka ce wa mutum ina babansa ya zama yana raye ina kakansa ya zama yana raye ina kakan babansa iya raye ina kakan kakansa iya raye ina kakan kakan kakansa zaka samu da ya rasu to idan kudi yana hana mutuwa cikin kakaninka akwai wanda yafi ka ya tafi in biyayya ga Allah na hana a cikin su akwai wanda yafi ka ya tafi idan sabon Allah na hana yau ina su Fir'auna suke a duniya gaba daya in bin Allah yana hana mutuwa ina annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yau shekaran sa 1400 da yan kai da koma zuwa ga Allah idan dukiya na hana mutuwa ina karu ne yake bankin sa kadai da yake ajiye kudi shi banki yake da shi ba wai ajiya yake bude account ba dukiyar karura tafi karfin ya bude account shi banki yake da shi bankin sa a duk inda yake a lokacin kudin sa ake dealing da shi kudin yafi karfin account sai dai banki ne kamar yanzu a ce ka bude banki mai zaman kansa a Najeriya kowanne state akwai branch a ce kawai bankin sa ne aikin su ne juya kudin karuna kadai amma ina yake ya tafi idan tsaro na hana mutuwa ina Fir'auna idan yana bacci a gidansa soja akwai 1000 wa 200,000 iya da soja mutum miliyan 1,200,000 suna gadansa a gida idan yana bacci miliyan 1,200,000 ne securities a gida idan yana bacci yau ina yake duk wadannan sun koma zuwa ga Allah so in mutum ya nutsu sai ga al'amarin duniyar nan ya ishi mutum wa'azi bare kuma a zo magana lahira daga inda ake fara lahira kabari sai ka zauna kai tsam ka ga wani fa ya rasu an ji an binne shi wanan ka ya rasu an binne shi ha ba kai ma kuma wata rana za a binne duk yadda kake in dai kai baligi ne ka taba kai wani gawa makabarta sau ɗaya ko biyu ko uku wani ya kai sau 100 to wadanda kake kai wannan fa akwai ranar da su suka kai wasu kai yau da ka kai su akwai ran da su din fa ba su aka kai ba su ma sun kai wani ne kuma suka ce Allah ya ji kansa kuma kai yanzu sai ka kai su ka ce Allah ya ji kansu to kai ma wata ran za a kai ka wani ya ce Allah ya ji kanka ayya ishi mutum wa'azi mutum ya shiga ramin nan ya kwanta daga shi sai aikin sa kuma mala'iku su sauko masa su murga masa tambayoyi man rabbuka ma dinuka ma ilmuka ma za ta qulu fi hadha alladhi bu'itha fikum ba kuma mai kwanciya a kabarin tare da kai a dabi'ar mutu addini ko rigar ka ba a kai ka da ita bare a kai ka da waya bare ka samu wayar da za ka yi browsing ka duba email babu kuma daga nan shikenan an tafi barzaku barzakun nan akwai mai kudi ya tafi akwai annabawa sun tafi akwai manzanni sun tafi akwai masu karfin duniya da suka yi mulki sun tafi akwai masu dabarbaru sun tafi wanda ya fara kirkiro telephone ya tafi wanda ya fara kirkiro internet ya tafi wanda ya fara kirkiro radio ya tafi wanda ya fara television ya tafi amma dukkanin suna can babu wanda ya bugo waya ko kuma ya turo email ko yayi text message ko ya rubuto wasiƙa daga can aka kawo ai kai ka san akwai magana a can din duk masana technology da suka fara a duniya kowa yana can amma har a yanzu babu wanda ya je can yayi da barbaru ya hada internet ya turo mana message yanzu daga barzakku yake ko daga lahira ne ya turo sa ko yana gaida iyalansa wallahi babu kuma annabawa duka sun tafi suna can ba wanda ya turo sa ko kai ka ji ai kai ka san akwai magana yanzu fa kana jirgin sama kana browsing internet irin Emirates kake ciki ne ko Lufthansa ko British Air ko Delta duk suna da internet mafi yawan sabbin jiragen su a sama ana da amma wanda ya tafi ya mutu har yanzu babu wanda ya je can ya hada waya yayi text
babu wanda yaje can ya faki idan mala'iku ya dauko waya ya kira iyalai assalamu alaikum da Allah to muna nan lafiya dai ku kwantar da hankali babu amma wani yana nan cikin cell underground da haka ne samu waya ya kira waya ya baku labarin an foye shi waje kaza amma dai yana nan lafiya kada amma can babu wanda yaje sai sa Allah yace la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah ita lahiran nan kai tunani akan ta da wanda suka tafi kuma kai ka san ba za ka zauna ba duniya nan fa da ake jin dadin ta akwai shekarun da mutum ya kai wallahi da kansa sai ya roki mutuwa akwai mutumin da ya kai shekara 100 da yan kai a India da kansa yake complain ya kira yan jarida wai yana ga ya musu mutuwar ta manta da shi da in akwai inda aka san take a gaya to ta dauke shi mana ya gaji me amfanin ka kashi kai shekara 120 30 130 me za ka yi amfani a rayuwa a nemo masa mutuwar shi ya gaji ta ki zuwa ko ta manta da shi ne a bada announcement cewa ya gaji yana jira ta zo ta dauke shi wallahi akwai tsufan da mutum zai shi da kansa ya shi awan gare ya tafi in ya tafi kuma abin da ya saura shine aikin sa Allah ta'ala ya samu wani lafiya na'am da haka sai mu yi hakuri mu kiyaye waɗannan al'amura mu ji tsoron Allah subhanahu wataala mu nisanci shan giya gabanin mu ce gaba wannan aya an ce la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah shine duk abin da zamu yi a duniya mu duba me yake da amfani gare mu kuma menene bai da me bai da amfani wannan shine muhimmin abu ko me zaka yi a duniya me yake da amfani me bai da amfani menene idan nayi na tsaya gaba ga Allah bani da amsa jiyan nan da muke gani cutar wanta har yanzu akwai wanda musulmi ne amma yana shanta wani ma bai da kwanciyar hankali sai ya sha amma in ka duba hadisi banda wanda muka fara magana akai jiya yau akwai wasu da zaka gani za su baka tsoro akan al'amarin giya WHO World Health Organization suka ce giya tana kashe akalla mutane miliyan 3 a shekara a duniya tana sa cututtuka akalla guda 200 Center for Disease Control and Prevention na duniya suka ce giya tana sa high blood pressure hawan jini tana sa stroke mutun ya samu wasu gabban sa su shanye giya tana kawo liver cutar liver me liver da Hausa hanta tana sa wannan cutar shan giya yana kawo cancer cancer baki cancer mama shan giya yana kawo kansa hatta wannan makogwaron yana kansa to giya na sa kansan wannan wuri duk waɗannan cututtuka giya tana sawa banda kuma mutun ya sha ta je ya auka a laifin da bai dace a ba daga wuri ya ji kunya wani ma in ya sha sai ya je wani shirme a gaban sarkin sa in ka zo kan hadisi ga sunan da dama akan al'amarin giya annabi tsira da aminci sabbata gare san da ya kira categories na mutane ɗaya guda tare yace Allah ta'ala ya tsine musu a cikin sahihu abi dawud da juzu'i na biyu hadisi 700 annabi yace la'ana allahul khamra wa sharibaha wa saqiyaha wa ba'iha wa mubta'aha wa asiraha wa mu'tasiraha wa hamilaha wal muhtamala ilayhi waɗannan guda tara annabi yace dukkan su Allah ya tsine musu wannan hadisi Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya inganta shi na farko annabi yace Allah ta'ala ya tsine wa giya na biyu Allah ya tsine wa mai shan giya kaji maganar nan kaddara Allah fa ya tsine mai giya ma'anarsa shine kaji ta a Hausance Allah ne da kansa yace mai shan giya na tsine maka shi Allah yace na tsine maka mai shan giya don Allah jama'a ko babarka ta zauna ta kalle ka tace Allah ya tsine maka akwai bala'in da kai wannan zaka gama da duniya lafiya a nan fa baba Allah ne yace na tsine maka haba jama'a tsinuwar mala'iku ya take karewa tsinuwar bayin Allah ya take karewa tsinuwa ta iyaye fa in ta bi mutum fa ya shiga uku yanzu akwai mutumin da ya shiga wani kunci wani dan uwansa yana min complain akan sa yace al'amuran sa komai ya lalace yace ni dai ba dan na san ya rabu da baba salafiya ba sai in ce bakin uwa ya kama shi saboda a duniya an kaga komai naka ya lalace yace uwa ce ta maka baki shi yasa bahaushe duk da rashin dadin rabuwa da iyaye in mutum ya rabu da salafiya sai yace kai sa akwai rabu lafiya baki na uwa fa ko fa kafi ta gaskiya ta maka baki ka shiga uku wallahi ba fa wai sai bare in tafi ka gaskiya labari ya lalace uwa ta kalli da tace Allah wadanka ko tace Allah ya tsine wa nan me saura to anan fa Allah ne yace Allah ya kansa yace na tsine maka ina zaka je a lahira wajen wa zaka je so be shan giya Allah ya tsine wasaqiha wanda yake shayar da giya za a ce kawo giya akwai giya kawo mun sai je kankanta ya dauko sai ya kawo shi ma Allah yace ya tsine masa
wabai'aha da wanda ya siya ya cire kudi yace a kawo masa giya shi ma Allah yace a ce ya tsine masa wa mubta'aha da wanda ya ajiye giya ake zuwa wurin sa a saya shi ma annabi yace a ce masa Allah ya tsine masa wa asiraha da wanda yake aiki a kamfanin giya da za a ce ku je ku yi giya sai su je su daka abun giyan shi ma annabi yace ku ce masa Allah ya tsine masa wa mu'tasiraha da mutumin da yake shi aka yi wa giyar yana zaune su ne waɗanda suke dilolin giya in an yi ko su ne wholesalers in giya shi ma annabi yace a ce Allah ya tsine masa wa hamilaha da direban da ke daukan giya ko a mota ne ko a jirgin ruwa ne ko a jirgin sama ne ko a wheelbarrow yake turawa annabi yace shi ma a ce Allah ya tsine masa da wanda kuma zai share shago yana jiran motar giya ta kawo masa wanda ake kaiwa gare shi shi ma annabi yace Allah ya tsine masa jama'a ba fa tsinuwar mu'minai ba ba tsinuwar uwa ko uba ba ba tsinuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ba fa tsinuwar mala'iku ba Allah ne ya tsine la'anallahu Allah ya tsine musu su guda tara nan dukkanin su Allah ya tsine musu hadisi na 3182 annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yace wanda ya sha giya a duniya ma ana masa bulala 80 ne dan jalada rasulullah sharib al-khamr bil jarid wal ni'al annabi kan dauki bulala ta dibino ko takalmi yasa a daki wanda ya sha giya so menene a cikin ta me abun sha'awa wannan tsino ba da shi mutum ba Allah ta'ala ya samu wani lafiya na'am fi dunya wal akhirah wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahul lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al mufsida min al muslih walau syaa Allah la'anatakum inna Allah azizun hakim fi dunya wal akhirah a dunya da alahira wannan shine karshen ayat da muka kammala yanzu wa yas'alunaka suna ƙara tambayanka anil yatama akan marayu wannan ita ce yas'alunaka ta shida a cikin baqara da muka yi magana kuma ita ce ta biyar afwan a bakar da muka yi magana sai ta karshe wa yas'alunaka anil mahid ita ce ta karshe gaba daya wa yas'alunaka anil yatama suna tambayanka akan marayu kul ka ce islahul lahum khair ku rika kula da dukiyarsu da alheri ku rika juya dukiyarsu da alkhairi wa in tukhalituhum in kun ci abinci tare da su fa ikhwanukum kusani su marayu yan uwanku ne wallahu allah ya'lamu yana sanin mufsida me barna minal muslih daga wanda yake meme me gyara walau sha allah la'anatakum inda allah ya so da ya wahalar da ku inna allah lalle allah azizun mabwayi ne hakimun kuma wanda yake mai hikima ne dalilin saukan wannan aya shine allah ta'ala ya saukar da wasu ayoyi a qur'ani sai zama a ciki ya ce kada a yadda a ci dukiyar marayu su kuma sahabbai a farkon musulunci akwai masu karamin karfi da suke juya dukiyoyin marayu da idan kana juya dukiyar marayu ya halatta a rika dan baka wani abu a ciki don ya rike ka idan baka da wadatun da zaka rike kanka na ɗaya na biyu ya halatta idan an baka dukiyar maraya kula da ita sai kamar cefanen abincinsa sai kai na gidanka in kun zo cin abinci sai kai sha'awan cin abinci da shi ya halatta ya dauko ƙwaryarsa ya zo ya zauna da naka sai ku ci abinci tare ku ci naka ku ci nasa to da aka saukar da ayoyin da Allah ya ce kada a taba dukiyar marayu sai sahabbai saboda tsantseninsu na rayuwa suka ji tsoron karfaciyayyen abinci da muke da su ma ya zama cikin haramun sai suka fara damuwa kai abincin maraya ne fa wannan a to ai za mu ci yayya ne a Allah fa ya ce kar taba ina tsoro fa kar ya zama mun ci dukiyar marayu ne arama ba laifi ka kama mana misalin ayoyi innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي هي احسن حتى
hatta yablugha ashuddah. Jazakumullahu khaira. Wadannan guda biyu sun ishe mu a misali. Na farko Allah ta'ala yace wada innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, wanda suke cin dukiyar marayu zalunci. Inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, wuta suke ci a cikin su. Sahabbai sai suka ji tsoron, to karfa muna ciyayya da marayu da namu da nasu ya zama wannan da muka ci mun yi zalunci, dan maybe abinda zamu ci yafi nasu da su zasu ci. Sai suka fara jin tsoro, kuma Allah yace abinda suke ci wuta ne, wasa yaslauna sa'ira, za su shiga wutar sa'ir. Wannan cikin Nisa'i kenan aya ta 10. Sai Allah ta'ala yace zalunci ne. Ta biyu kuma da ya kawo mana Allah yace wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda, kar ku taba dukiyar marayu sai da kyautatawa har sai sun kai gabar balaga. Wannan ta zo cikin An'am ko da kuma Isra'i. An'am aya ta 152, Isra 33. Wannan yace wa aufu bil ahdi innal ahda kana masqula, wata kuma tace wa auful kaila wal mizana ko. So haka ne wurare biyu ta maimaita wanda ya kawo, akwai a cikin An'am, akwai cikin Isra 152 33, An'am da Isra'i. To waɗannan ayoyi sai suka sa sahabbai suka damu, suna tunanin karfa ya zama zalunci ne. Sai Allah ya saukar da wannan aya don yayi clarifying, ya musu bayani. Sai ya ce a qul islahul lahum khair, dukiyar sun aka baku ya dace ku yi komai da ita na alheri, kuna iya jujjuya musu ita, ku yi tarbiyyar su a ciki, ku biya kudin makarantar su a ciki. Sannan idan ku ba ku da wadata kuma dukiyar su na da yawa, in an sa muku dan allowances akan kula da ku ita kuke, babu laifi a ce Malam Mahmud an baka amanan nan ka kiyaye, yaran nan ga kudin da aka bar musu ya kai miliyan 100, sannan kuma kai baka da wani abin da zaka iya rike kanka. So juya ta da kake yi, an amince an sa maka allowance, duk wata za a baka naira 50,000 a ciki abin da aka samu na riba, a za a baka 100,000, to anan ya halatta shine qul islahul lahum khair. Amma ba za ku ba su dukiyar ba har sai sun yi me, sai sun yi hankali, an jarraba su, an san za su rike tukunna, sai a ba su. Kana da aya? Wabtanul yatama hatta idha balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wa la ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. Wannan cikin Nisa'i aya ta 6, Allah ta'ala yace wabtalu al-yatama, in an baka dukiyar marayu ku kula da shi, ku rika jarraba su, hatta idza balagun nikah, har sai sun kai gaban aure, shine balaga. Fa in anastum minhum rushidan, in kun ga shiriya tare da su, fadfa'u ilayhim amwalahum, sai ku ba su dukiyoyin su. Wala ta'kuluha israfan wa bidaran ay yakbaru, kar ku ci dukiyar su wajen almubazaranci, ko kuma ku yi ta gaggawa yin wasu abubuwa dan kada su kai gabar karfi su karbe ta, wato dan ku more ta. Fa man kana ganiyan falyastafif, Allah ya ce duk wanda yake da wadata zai iya rike dukiyar marayu ba tare da an biya shi ba, ya rike fi sabilillahi. Wanda yake talaka wa man kana faqira, wanda kuma yake talaka dukiyar tana buƙatar lokacinsa, kuma shi bai da rike kansa, falyakul bil ma'ruf, za a rika bashi yana cin abinci amma da kyautatawa. Babu almubazaranci, sannan babu kuma rowa, sai a duba dan abin da zai rike shi da iyalai, sai a rika bashi shi, kuma sai ya kula musu da dukiya din. Fa idza dafa'tum ilayhim amwalahum fa ashhidu alayhim, in lokaci ya kai sun kai a basu dukiya, to ku nemi shaidu, an bani amanar dukiyar waɗannan marayu, abin da aka bani shine miliyan 7, yanzu na juya lokaci kaza shekara kaza, Allah ya sa an sai gidaje guda biyu, kuma yanzu akwai naira miliyan 17. Sai ka tara shaidu, sai a rubuta, sai ka ce zan miƙa musu, amma da sharadi wa butalul yatama, sai kun jarabe su kun ga hankalin su ya kai. Idan yaro ya balaga ya kai 16 years, sai ka ga hankalin sa ya kai, zaka bashi, ba zaka bashi rana ɗaya ba, sai ka ce bari mu dan bashi wani, sai ka kira shi, dukiyar ku gashi nan taka bangaren ta aure na miliyan 20 ne, sai ka bashi 500,000 haka, sai ka ce to ka je ka dan yi wani abu mu ga yadda Allah zai albarka. Da ya tashi, da ya je kasuwa, sai ka ga ya shiga kasuwanci, ya je fara sayayya, yana sayarwa, ka ga ya fara zuwa kasuwar ƙauye. Bayan wata uku ka kira shi, ina kudin?
baba ai kudin yanzu ya karu kasuwa nake an samu karin 200 akai 700 eh to Allah ya maka albarka sai ka dan kara mar wani kudi kaman 500 sai ka ce gashi a kara jari bayan shekara sai ga ai kudi ya kai miliyan 3 kana gwada shi kadan kadan yana yi har akai matakin da zaka bashi duka amma kadar da ka bashi 200 to sai akwai dolanci sai dai biyara aka je aka sha ice cream aka sai shawarma aka ci pizza aka mure daga kace ai sha ice cream muka diba baba ai mun sha ice cream karami ne sai kace a ani ai ba kai hankali ba to ba za a bashi ba shine sai ka yi ta jarraba shi step by step kuma ba rada daya ba sai an tabbatar da hankalin ya kai to yanzu a bashi sai a kira shedu da suka dace oke akwai baban sa yaro akwai wan mahaifiya da Allah ya kira shi sannan akwai wani ayi kaza din sa ne akwai wani kaza sannan bangare na kira wani sai a ce ga kudin zamu bayar sai a rubuta sai a sa hannu sai a basu kofi ɗaya sai ka rage kofi ɗaya shikenan an rabu lafiya ka duba tsarin addini to shi sai Allah ta'ala ya ce kul islahul lahum khair wannan shine islahun nan duk abu na alheri da zai taimake ku ci gaba da musu a ciki kudin makaranta kudin magani wa in tukhalituhum idan kun yi mu'amalance su a wajen cin abinci kun yi ciyayya fa ikhwanukum yan uwanku ne ba matsala wallahu Allah ya alamu ya san al mufsida mai barna min al muslih da mai gyara duk wanda aka ba shi dukiyar maraya in barna yayi Allah ya sani in gyara ne Allah ya sani walau sha Allahu la'anatakum da Allah ya so da ya takura muku sai ya ce kar ku yadda ku yi ciyayya da marayu sai ya ce dan abin da ake ba kuma an kuna kula da dukiyar ko ba ku da hali ba za a bayar ba kuma dole ku rike ta inna Allah lalle Allah azizun mabwayi ne hakimun mai hikima ne subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wallahu ta'ala a'lam.